Kai, anya mako ba sace-sace zan fara ba. Saboda an ce rana 1000 ta ɓarawo, rana 1 ta mai kaya. Kaga kafin rana 1000 sai in daina. Musulmi ne kai? To amma kuma a ka'idar musulunci fan a kama ka kayi sata, hannu za a cire ma. Ka ganni ba hannu. Kuma idan ma ba a kama ka a duniya ba, akwai kiyama. Ni ba wani aikin lada nake da yawa ba, kuma a zo a kwashe lada na a ba wancan wanda na satawa kaya. Gaskiya ina so in shiga aljanna. Wallahi ba zan sace kayan uwa ba. Kai, da ka rufa mana asiri.